kai ku bani calculatrice, kai ina aka yi da calculator, kai ku mai mini calculatrice, ku mai mini calculatrice, kai tsaya ba in lissafa kuɗin ga miliyan sanki miliyan da dolar kuɗin ƙasar Amerika in na maida su akan sefa. Za an gani na haba lissaha kai in na diba na gani ho abin nan ga alama in dai ba na ɓace lissahi ba kuɗin nan sun kai kusan sefa miliyar 3 ba 'yan kai. Kai wai ga mai jarida karatun jarida za kai ko lissahin kuɗi aka sa ka ne kai ba ka da labari ne baka ji ba ana faɗin cewa a wannan shekara shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ne ya lashe wani babban tukuici mai tsoka na gidauniyar Mo Ibrahim a wannan shekara. Yau kuɗi ne mallam suna can kwance a cikin wannan gidauniyar yau da shekaru 4 a cikin shugabannin ƙasashe na Afirka ba a samu wanda ya ce waɗannan kuɗaɗen ba. Shekara ta taho kai ba wanda ya ci, wata ma ta taho kai duk da ba yanzu ba wanda ya cancanta. Sai a bana a shekarar bana shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya lashe wannan tukuici na gidauniyar Mo Ibrahim. Jaridar La Nation ta ce, ya malam a shekarar bana ita wannan gidauniya ta Mo Ibrahim bayan da kwamitin da ke bincike da sa ido ga tahiyar harkokin jagoranci a kasashen Afirka ya kammala binciken shi, to kwamitin ya amince kuma ya yarda cewa a shekarar bana shugaban kasar Nijar Isuhu Muhammadu shine gwarzon bana, shine ya lashe wannan lambar yabo ta Mo Ibrahim, wato bayan tsohon shugaban kasar Afirka ta Kudu Nelson Mandela a 2007 da kuma bayan shugaban kasar Mozambique Joaquim Chissano a 2007 da shugaban kasar Botswana Festus Mago a 2008 da shugaban kasar Cape Verde Pedro Pires a 2011 da shugaban kasar Namibia Hifikepunye Pohamba a 2014 da tsohuwar shugaban kasar Liberia Ellen Johnson Sirleaf a 2017. To sai a bana shugaban kasar Nijar Isuhu Muhammadu ya lashe wannan takwaici. A kai malam ai ba banza ba, aiki yayi. Shugaban kasar Nijar ba tsare gaskiya yayi aikin gina kasar Nijar da kuma kyautata zamantakewar rayuwar al'umma. Ta ce lamba yabo ce wadda ta tada da tukuici har miliyan 5 na dolar US kudin kasar Amerika waɗanda za a zubawa a cikin shekaru 10, kuma hakan yakan baiwa nahiyar Afirka damar cin moriyar kwarewar magabatan ƙasa, wato domin gabatar da ayyuka na gari kyakkyawan jagoranci a cikin ƙasashen Afirka. Jaridar Le Harrison ta ce Isuhun mu na Nijar ya zama shugaban ƙasa ba da misali a cikin Afirka. Ta ce, kadiba ka gani malam, tuni shugabannin ƙasashe da dama suna ta aiko saƙonnin taya murna zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu. Jarida ta Le Harrison ta ce, hatta da babban sakatari mai kula da harkokin waje na ƙasar Amerika, wanga dai haba na hannun daman shugaban ƙasar Amerika cewa da Anthony Blinken shi ma da kanshi ya yaba wa shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu. Wato cewa shugaban ƙasar na Nijar ya kawo matakan kyautata yanayin tattalin arziki a cikin ƙasar shi. Kana kuma ya ce shugaban ƙasar Nijar lalle tabbas ya taka rawar a zo a gani ga abin da ya shafi kyautata yanayin zaman lahiya. Gashi kuma a wannan karo shugaban ƙasar Nijar ya zama abin koyi ga abin da ya shafi girmama dokokin ƙasa, musamman kundin tsarin mulkin ƙasa, wato ganin cewa ya yi wa'adin mulki na shekaru 5 har sau 2, shekaru 10, kuma ya amince cewa zai sabka ya damƙa mulki ga hannun wani zababben shugaban ƙasa a cikin tafarkin demokaradiyya. Jaridar Nijar Enter Abdo ta ce a yau ai dan haka ne bayan dogon nazari da bincike da kuma sa ido ga tsarin tahiyar mulkin ƙasar Nijar a cikin wa'adin shekaru 10 wanda shugaban ƙasa Isuhu Muhammadin yayi, wannan kyakkyawan sakamako ya bayyana. Jaridar Niyya ta ce haka akai shugaban ƙasar Nijar Isuhu Muhammadu ya zama ba da misali a cikin takwarorin shi shugabannin ƙasashen Afirka. Ai dan haka ne kwamitin na gidauniyar Mo Ibrahim da ya yi binciken shi ya ce to lalle wannan karo kaiwa babu tantama, babu shugaban kasar da ya cancanci a ba wannan lambar yabon sai shugaban kasar Nijar wanda shine shugaban kasa na 7 da ya lashe wannan tukuci a Afirka. Mambobin kwamitin suka ce wani abin ma jinjinawa a nan wurin shine na ganin